ina son aure da za ki bani dama, da za ki bani dama mai sona. To ya magana auren nan? Ka ji ƙato. Lokaci sai ƙara lokaci sai ƙara towa yake. Zan je gurin ubana, assalamu alaikum mahaifina. Kun yaya shirye nake yi? Yanzu ya shirye ke? To sai yanzu mu je a ɗaura. Sai ya bai rabe. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Na kwana mu. Lafiya kalau. Na gijiya. Lafiya kalau. Ya jama'a. Lafiya lau wallahi. Kun matanki ne? Matana ne, bikin mu ya kusa ma. Allah. Allah. Alhamdulillah. Na kwana. Sunu. Wallahi mu ma irin wannan masala ne wallahi yana damu mu a gari shine muka zo Allah ne mun taimako. Wallahi mun kyau ruwa ne. Sai kuma maman ya bu ya turo mu gari ya ce da Allah mu ne a nemi kudi ko na sadaki ne. A dia aura mana ruka ya shine muna neman taimako naira 5 naira 10 naira 20 baya yawa baya kadan. Ka ji ƙato. Okay, yanzu kuma ya raba kun fara bara kenan. Zaki ba mu taimako sai kin mun kin mun reni hankali. Kin ga zaki taimaka mana to Allah ki taimaka mana mun ba sai ki taimaka ba. Kirena mana hankali anan. Sai mu su ban mana Allah sai mu su ban mana. Kaga malam ka je ko kasuwa ne ka dinga yin da ku. Mu zai yi doko mu zai doki kaya ana ba mu naira 10 naira 20 kiriya ne. Mu Yorubawa mu fi karfin mu yi doko. Zaki taimaka ki taimaka ba za ki tanki hankali ba Allah. To gashi. Yake dan gidan maman Iyabo. Baba ya ki mini aure, zan tashi ne da sauri, in je in baga kyawaran fama ta bini aure. San me ke faruwa? Yanzu ina za mu je yanzu. Ban tashi za mu buga bayani kan rubuta. Ba sai an jima kuwa? A'a, kamar yanzu ma dai za mu iya tafiya. Kai. Aji nake ka ban da lafiya ne ma. Da yanayin garin ma kamar hadiri ya dai. To kuma gida ne. Ya dai mun tafi dai kawai. Ta. Yawan tana ran biyan zu. Ka wuta nan ko? A Aminan dai. Nan kuma? Eh. Yanzu na girma. Yake dan gidan maman Iyabo. Na yi hankali mamaki dube ne da kyau. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na kwana. Na gijiya. Jama'a. Ya mamanki. Kai? Ya kawunki ya yin yare ya kogore. Lafiya. Ya dan wanki. Lafiya. Ya kakanki. To wani irin masifa ne? Faman gaisuwa kake an samu ka ba shikenan ba? Kin gane ne? Ba wani abu ne ta kawo mu dole. Kamar yadda Allah ya taimaka miki ya hada ki da wannan yarinya mai kyau. Kin gariyan yarinya. Mu ma shi ne dole wallahi kin ga mu nan daga Ibadan. Maman Yabo ya ga mu mun girma mun balaga mun kawo mun zalin aure amma ba kudi a gari. Shine dole muna neman taimako mu naira 10 mu naira 20. Sadaki ne muna nema ki taimaka ki muna aure dole. Kai yanzu in ba raina hankali ba ka muna tafi muna fira ka zo ka ce ai maka aure? Me yasa ba za ka je can garin Yarbawa na ka je a maka aure a can ba sai mu za ka zo Hausa ka ce maka aure? Kai ina ruwanki. Dare ne hankali. Saurayin naka bai sai kusi kulkule ba bai nuna mana kabilansi ba shine kai kana muna bakin siki don Allah ya daka da shi zaka rena mun. Sai mu su ba mu na Allah sai mu su ba mu. Kai? Sai ya bai rabe. Bebin na? Sai rena mun hankali sai mana wani ne. Bebin na? Ka sha giya ne? Na wallahi ba mu sai Ka giya. je can Ibadan su ma aure mana. Eh? Wallahi Ibadan babu kudi. Ibadan yan mata Ibadan yayi tsada. Shine maman Yabo ya sai mu zo na arewa. Nan arewa akwai yara ko dan bisa biyar ne dole sai a taimaka mana. Kusa daga can su ma auren ka. Baby ka ga mu tafi daga alama. Ah, kariya ne wallahi kariya ne bai kai sa kai ban nan wurin baka mana aure ba. Ko ka mana aure ko kuma kai ka aura mana wannan. Bebin da kake so? Mana yayi mana ne. Karka da mutu. Yayi mana. Karka da mu. Yana da kyau. Sai ka ban dauko sadaki. Yana da. Baran kawo sadaki. Okay, sadaki. Eh, baran kawo. Sai shikenan. Ya ke shi. Sai ka aure mu. Ai zaure ka. Eh?